Abada. Ni ne Hamisu Bala wanda yake da inkiya wajimi. Yan sanda suka zo ibi suka kama ni da suka kama ni suka tafi suna tafiya da ni sai soja suka bi su suka bude wuta har wa'insu yan sanda suka rasa rayukansu da nan suka dauko ni suka kawo ni helikwatarsu na soja suka yanke mun ankwafin da yake hannuna na gudu tun da na gudu ina cikin guya sai yanzu yan sanda suka sake kama ni.